malam ka taimake ni dan Allah dan Annabi wasu ne suka biyo ni za su kashe ni ba san me na musu ba ka taimaka min dan me kika musu ba bayan yanzu in taimaka miki ke in saki a inuwa ni kuma ki sani a rana gaskiya yanzu duniyan nan ba gaskiya ba ran iya taimaka miki dan Allah dan Annabi ka hakuri ka taimaka min dan Allah ka taimaka ganin gidan ma fa ba ni kadai bane ina da mata kuma sabon aure yanzu idan ta shigo ta ganki me za ta dauka ki Allah ka hakuri ka taimaka kai gaskiya ba ran iya taimaka miki dan Allah ka hakuri to shikenan yanzu ki shiga daki ki jira ni dama wanka zan yi idan na fito sai in dauke ki sai in kai ki gida to na gode wallahi na manta abinda na sa zan kai baba ne so shine na dawo na dauka kai ma san da na ce ki gama hada komai da komai ka san lokacin a rikice ne kina ta ce min wai kina sauri to yanzu ba ga irin da nan ba wallahi to na so ne dauka yanzu a to ki bari shiga no baka san inda na sa ba kar ki damu zan duba inda yake ai ba abin da ban sani a ɗakin nan okay why ɗakin mu ne ni da ke na sani kin gani zan iya cewa an ɗauko ai to ni ma yau ku abin da nake so na dauka a ciki dan Allah duk ki bari zan shiga ɗauko please okay je ka dauka ki haƙuri zan je ɗauko ni ba na ce ki tsaya ba haba wai me yasa bari shiga ba ni na ce ki tsaya zan shiga ɗauko miki ni nake so na je na dauko a bara ki je ba ni zan je ɗauko me yasa a'a ki bari kawai